Malala mai sauraro barkanku da yau, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da kai ta cikin wannan shiri na shafa labari show. A littafi na ɗaya muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris, zan ɗaura ni domin jin ci gaban labarin daga inda muka kwana a jiya, sai in ce ai sauraro lafiya. Suna zaune kan teburin cin abinci bayan Afra ta gaishe ta a tsarge tana jira Zura ta ɗago mata da maganar jiya amma shiru. Sai can suna zaune a falon Zura sannan ta yi magana. Ni na san bai dace na ce wani abu ba ganin cewa rayuwarki ce, amma kuma ya zama kina a matsayina na 'yar uwarki musulma ne miki gyara. A gaskiya abin da na gani jiya ya bani mamaki kwarai, duk da ban san daga inda kika fito ba. Amma a matsayinki na ya musulma mace ya dace ki kai karfe 1 a waje. Anti ki haƙuri, ban so ranki ɓaci ba, amma akwai wani saurayi na ne da ya haɗa fati ya kuma gayyace ni. Ni ma ban san abun zai yi dare haka ba, amma don Allah kar ki faɗa yaya Aslam. Ni ba zan faɗa wa kowa komai ba, amma ina son ki san cewa wannan rayuwar ki ce, kuma duk abun cikinta da kika bari ya ruɗe ki zai sa ki yi da na sani. Tukuna ma a karo na farko ki sani duk wani ɗa namiji inda har yana ƙaunar ki ba zai yarda ki fita a shigen da na ganki jiya ba, sannan har kuma ya bari ki kai wannan lokacin ba a gidan iyayenki ba. Amma ina son ki zauna ki nazari zuwa fati ko kuma shiga wata irin ɗabi'a ba ita ba ce wayewa, kuma ya kamata ki san cewa ba son ki da gaskiya yake ba, ki haƙuri. Amma ni na faɗa miki abin da nake ganin ita ce gaskiya. Afra ta fashe da kuka tana tuna irin rayuwar da Ishaq yake so su yi, tunda kullum ta yi masa maganar aure sai ya ce ta jira akwai abin da yake son kammalawa. To anti ko baya so na yaya na iya? Ni bani da dacen son ɗa namiji ne, kin san na taɓa sa aure na da kwana 2 mijin ya gudu, sannan ga Ishaq shi bai yi na bashi dama ba. Yaya zan yi? Duk irin matsin rayuwar da zaki shiga ki tabbatar baki sadaukar da mutuncin ki ba, don shine darajar amince, kuma sai kin yaki da abubuwa da dama sannan ki samu yancin ki. Amma ina son ki kula, ki daina harka da irin wannan mutane, ba mutuncin iyayenki bane da kuma ke kanki. Yanzu a ce kin yi wannan rayuwa sai kuma daga baya ki zo ki haifi yaran ki, shin za su ganki da daraja idan suka ji labarin irin rayuwar da kika yi a ƙuruciyarki? Ke bar wannan ma, ina ga ranar gamuwarki da Ubangiji, me zaki ce da shi? Ki ci gaba da addu'a, Allah zai kawo miki wadda zai so ki tsakani da Allah ya kuma kare miki mutuncinki. Na gode ƙwarai anti Zura, ban san me zan ce miki ba, amma na san abu ɗaya. Tun lokacin da mummy ta faɗa miki mummunan magana a da baya, daga irin reaction ɗinki a lokacin na san yayi dacen mace ta gari, kuma duk wanda ya samu kamar ki yayi sa Allah ya samu adanshin ku. Zura ta yi murmushi ganin Afra ta fahimce ta ba tare da ɓata lokaci ba, ta yi addu'a kuma ya sa hakan kare kuma faruwa. Sati ɗaya ya shuɗe sannan ranar wata talata ya masu duk Wanzura ya zo Bauchi. Dama tun da aka yi bikin bai taɓa zuwa ba, to akwai wani workshop ɗin da suka zo yi, saboda haka ya mata waya ya nemi gidanta. Akuwa nan da nan wani abu ya faɗo wa Zura. Me zai hana na haɗa Afra da Mas'ud? Gashi ba ƙaramin dacewa za su yi ba, sana iya saninta da shi bai san ya ga ya mace ya ce yana so ba. Yana isowa ta ce wa Afra, don Allah akwai broda na da ya zo yana falo, na haɗa abin sha ko zaki kai masa, amma bari na zo. To Zura kuwa ta yi shige wanta ɗaki sai da ta tabbatar sun gaisa sannan ta shigo falon. Ta lalle manyan baƙi, sai yau aka tuno mu ne kowa ya zo, amma banda kai su Hajiya ma ba su zo ba. Injuwa suna su zuwan na musamman ne, sori ina ta suruciya Mas'ud. Wannan ƙanwar Aslam ne sunanta Afra, wannan kuma yayana ne. Sannu Afra, na gode. Ko gaba ɗaya da Zura ta lura da yayin nata ba ma sai ta wani yunkuri ba, don daga yanayin kallon da ya kawo Afra ta san da biyu ne, don hakan ta ce Afra zo mu je ki taya ni haɗo abinci, ke komai sai an taya ki ne? Ki ɗauko mana, za ta yi min hira kan ki dawo. Zura ta yi dariya yar ciki ta tafi kicin. Aikuwa bayan dawowar ta mintuna kalilan ta samu har sun sake suna labari har da dariya. Bayan kwana 2 da zuwan yayanta ne Aslam ya dawo, saboda haka Afra ta koma gida ba tare da ta ɗago wa Zura yadda suka yi da yayanta ba. A bangaren Aslam kuwa gani yake kamar ya shekara bai ga Zura ba, gaba ɗaya ya dokantu da ita, sun sha soyayyar su a ranar kamar ba gobe. Da sawa Aslam ya tashi zai tafi masallaci sai ya tashi ta, bayan ta idar da sallah ne sai ta ga wayar Aslam a gefen gado. Wayar ta yi mata kyau, daga gani ya canzo ta ne, don da ba ita bace a hannunsa. Haka kawai ta ji ta duba ta, tana cikin shige-shige ne haka sai ta shiga text message ta ga waɗanda ta tura masa. Tana scrolling sai ta ga wani suna, farkon sakon ya fara da dalin, da gani dai ba lambar ta bane, don haka sai ta bude, ga dai sunan Francis ce, amma kuma sakon ciki dai na soyayya ne. Nan gaba Zura yanke faɗi, jikinta na rawa, ta ƙara duba wani, wannan kuma Juliet aka saka. Haka dai wannan ma ta fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai Aslam, kai ina, sai ta daɗa bincikawa. Jikinta bai sake mutuwa ba sai da ta ga shi ma ya yi musu reply. Tana wannan halin ta ji motsin shigowarsa, maza ta kashe wayar
ya zo ya zagayo ta baya. Ina kwana my love? Haka kawai ta tsinci kanta da tuno yana faɗa wa 'yan matan text ɗinsa ba shiri ta hankaɗe shi. Lafiya Zura? Lafiya kake tambaya ta? Ni zan tambaye ka ko lafiya. Me yake damun ki ne Zura? Gombe nake son tafiya, idan zaka iya sa direban ka ya kai ni, idan kuma baka iyawa sai na shiga Yankari na tafi. Zauna tukun ki nutsu, ki faɗa min me yake damun ki. Kin gangi kuwa? Tukuna ma kar ka taɓa ni, sau nawa ka kwana da su? What? Me kike faɗa ne? Ta wuf ta ɗauko wayarsa ta miƙa musu tana wuce. Julia da Francisca, ni kuma yau sai ka faɗa min matsayina, tun da ni ma tun farko ya za na fara tunani hakan ba za ta yi ba. Tun da ga ka da lafiya da ƙuruciyarka, uwa uba ma ga ka da kuɗi, sai wacce ka zaɓa, sannan ba taɓa tunanin mai hana ka aure da wuri ba. Sai a littafi na 1 ne muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Shin na zuwa muka ne daga nan rediyon Najeriya Fambina FM Yola, abun alfarin jama'a. Girgiza ta. Zura ki nutsu ki saurare ni. Me zan saurara ka faɗa min? Auren su zaka yi? Ko me tukuna ma? Text ɗin HIV za mu je mu yi. Inna lillahi wa inna. Asla rayuwar da ka zaɓa ma kanka kenan, ba shi ta fusge jikinta tana kuka, ko ina ma duhu ya yi mata. Wato dai halin ɗan adam sai shi. Ya haɗa da sauri don ya kamo ta su gama kuma ya side ɗinsa, kar ta yi side ɗinta in aikin su ji da iyaka ƙarfinsa ya juyo ta. A wurin aiki muka haɗu kuma ba abun da ya shiga tsakanin mu, kawai iyaka magana ta fatar baki ce, sai dai mukan yi ɗan text, amma kar ki sa wa ranki abun da ba shi ne ba. Ya zama dole na sa raina haka mana. Idan sun fara tun da kai ka san da aurenka, me yasa ba za ka hana su ba, ko kuma da ka fita harkan su? Amma ba su amsar da kai, ai ya nuna kai ma kana so kenan. Tukuna ma wai auren mu kwata-kwata a yaushe aka yi shi ne? Sannan duk cewa da kake yi kana so na duk ƙarya ne ashe? Ta yi ajiyar zuciya, ta ɗauki himar ɗinta ta saka ta shiga bangaren ta watsarwa, ta shirya ta ɗauki mukullin mota. Ita kanta bata san inda za ta je ba, sai da ta fita haraban gidan ta same shi a tsaye, ko kula shi bata yi ba. Ta wuce inda motocin gidan suke ajiye. Ya zo zai karbi ki din motar, ya kama ta sai ta kauce, sai kuwa ta yi tuntube ta faɗi. Tana faɗuwa kusa idanuwanta suka yi lu. A hankali take buɗe idanuwanta, sai ta ji ana ce mata sannu. Duk wanda za ta yi sai ta ga Hajar a kanta, gefenta kuma Afra ce. Ta rufe ido ta tuna abin da ya faru, sai ta jawa yana gangaro mata akan kuncinta. Hajar ce ta ce sannu Zura. Ina ne? Kina asibiti tun jiya da safe aka kawo ki, kin faɗi a banɗaki. Ta rufe idonta, jin ƙaryar da ya sharara musu. Gogon kuma sai gashi ya shigo, tana ganin su ta kauda kanta. Sai ga Umma Biba ta shigo da kayan abinci. Afra ta tashi ta karba. Ya jikin naki? Gida musu kai kawai ta yi, Allah ya ƙara sauki. Ya ce ya samu kujera ya zauna ya sa ta a gaba. Can jima kaɗan sai ga su Momi sun shigo, a bayanta kuma su Hajiya ne. Ganin haka sai ya tashi ya fita. Su Hajar ma suka fita suka ba su wuri, sun mata sannu. Sannan sai ga ya Mas'ud, kasancewar shi ya kawo su Hajiyan Bauchi, kwanan ta 5 a asibiti, sannan aka sallame ta. Ba abun da yake damun Zura irin cikin Aslab da har lokacin yake jikinta. Duk da ta yi ta zubar da jini, lokacin sun ce cikin yana na, sun bata magunguna, sannan aka sallame ta. Da aka zo tafiya ne ta ce ita gidan Momi za ta koma kamun ta gama samun karfin jikinta. Akwa Alhaji da Momi ma sun amince da hakan. Shi kuwa sai Aslab ya san har yanzu gudunsa take, don turan da abun ya faru kwakwaran magana ba ta haɗa ta da shi. Afra ma ta lura da hakan, saboda haka da dare suna zaune tana taya ta hira, take ce mata anti Zura, ya nake ganin kamar kun dan bata da yayin nawa ne? Me kika gani? Gani nayi baki cika kula shi ba tun kina asibiti, sannan kowa da ido ba kya so ku yi. Dadin da da'awa ma kin warke, ya ce a ce gidanki zaki koma, amma kika zaɓi ki taho nan. Detective Afra, sannu da kokari, ba wani abu, ke dai kawai idon ki bai gane miki daidai bane. To ni dai ko kin ki ko kin amince na san akwai matsala, don da yanzu ya zo ya kane ne yake da zance. Sannan kuma faɗi wannan ba a ban ɗaki kika yi shi ba. Zura dai da ta ga Afra ba ta da niyyar barin ta dage, sai ta san gaskiyar komai, sai ta faɗa mata abin da ya faru. An ce yanzu abin da ya yi miki kenan shine biki faɗa wa kowa ba? Wa zan faɗa? Idan na faɗa wa zai goge abin da ya riga yi, ko kuma wa zai hana shi abin da ya yi niyya? Ba ya ga yana da kuɗi ba ya je ya duk abin da yake so? Ni dai kawai ya cire ni a ciki. Antina ba za ya ka ba, abin da ya san bai kyauta miki ba, amma ya kamata ku fahimci juna. In abin ya fi karfin haka, sai fa na gaba da ku sun sa baki, idan ba haka ba abubuwa za su lalace. Afra kenan. Ni fa ina gama warkewa gidanmu zan tafi, na karasa hutuna daga can na wuce makaranta. Hankali na a kwance. Hankalin ki kan ba a kwance ba, saboda ko makawo ya laluba ya san kun yi kewar juna ke da ya Aslam. Sallamar da suka ji a kofar ne ta katse musu hirar su. Zura kuwa ta yi maza ta ja mayafin jikinta ta fara baccin ƙarya, kasancewar ta gane mai murya. Afra ta murmushi ta miƙe ta yi masa sannu ta fice daga ɗakin. Ya daɗe a tsaye a kanta, sannan ya ce kin ci abinci? Shiru ta yi masa, ba ta ce komai ba. Na san idon ki biyu, me yasa kike min haka ne? Kin hore ni iya horuwa. Me yasa zaki yarda ki dawo gidan Momi? Idan suka gane akwai wata damuwa fa? Ta juyo ta dube shi ta ce damuwar ka ce ba ta ba.
kuma kar ka je da wai daga nan gidan mu zan wuce ta can sai Maiduguri saboda haka gidanka sai dai wata mace amma ba ni ba. Haka zaki min bemin da ke jikinki ma bai cancanci ki mai haka ba. Da kuma ya fita fa ta tashi ta zauna ta ce baka da right din ka zo kana faɗa min abin da ya dace da wanda bai dace ba. Duk hakuri na ba zan iya ɗaukar halayyar ka ta matar banza ba. Kadangarun bariki kana cin girma ɗaya na har yanzu kai mijina ne da wallahi na fesa maka rashin mutuncin da baka yi tsammani ba. Zuranin kike faɗa haka ta yi shiru zuciyar ta na ƙuna ta ma rasa me za ta ce da shi kuma sai da safe ina jin bacci da inda take zaune a bakin gado ya kalli cikin idon ta sannan ya ce ki tausaya min ki sassauta maka na baki hakuri ni ban san mu'amala da waɗannan matan kin san dai zina kala kala ce to ni dai Allah ya sani ban taba zina ta gangan jiki ba. Domin jin ci gaban labarin gobe idan mai duka ya kama kasance tare mu ta cikin littafi na ɗaya ne sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Sakon gaisuwa ga Maimuna Yolde Fate matan Ado Gire Ciyaman Library da baban gida mai Rabeno da Musa Tentaya da Alhaji Abdullahi a tashan Tifa sai kuma Alhaji Sanusi dan birni da Musa Ciyaman na Tifa Bashir mai jama'a duk ina muku fatan alkhairi kwaran ba ta kankwana Hajja Uwani da kuma Hajja Hawwa Manga duk ina muku fatan alkhairi gobe domin jin ci gaban labarin a kasance tare da mu idan mai duka ya so.